A shirin Sanata Haliru Dauda Jika Dokajin Bauchi, Sanata mai wakiltar Bauchi ta tsakiya kuma halaccen ɗan takarar gwamna a jam'iyyar NNPP mai alamar kwando da kayan marmari. A jiya Alhamis wanda ya daidai da 15 ga watan Satumban wannan shekara, ɗan takarar gwamnan ya gwangwaje magoya bayansa kuma masu yi masa hidindimu na yau da kullum da makudan kuɗaɗe domin ganin an kai ga nasara na gagarumin abin da aka sa a gaba. Wannan kyautata ya fito ne ta hannun shugaban kwamitin gudanarwa na gidan ɗan takarar gwamnan Alhaji Yusuf Ibrahim wanda aka fi sani da Champion, tare da taimakawan Imamu Tukur Ahmad SA Security da kuma Suleiman Mado sakatare. A yayin mika sakonnin kudaden, Alhaji Ibrahim Yusuf Champion ya bayyana wa waɗanda aka baiwa waɗannan kudade kan cewa wannan kyautatawa ce ta musamman da Dokajin Bauchi ya kudura aniyan yi wa waɗannan magoya bayansa, tare da jinjina musu bisa irin hidindimu da suke yi masa ba dare ba rana don ganin samun nasarar wannan tafiyar tasu baki daya. Alhaji Yusuf Champion ya kara da cewar wannan somintabi ne daga cikin shirye-shirye da sanatan kuma dan takarar gwamnan yake yi na ganin cewa ya tallafa wa duk wani mai goyon bayansa, kuma insha Allah Dokaji zai ci gaba da wannan kyautatawar ne har sai kowane mai masa hidima ya amfana matuƙa. Har ila a cikin jawabin nasa, Champion ya bayyana cewa wannan sako da shi dan takarar gwamnan ya bada domin tallafawa magoya bayansa ya ayyana shi ne a matsayin goron tukuici da nuna farin cikinsa ga masu yi wa jam'iyyar NNPP hidima a faɗin jihar Bauchi da kuma shi karan kansa Sanata Haliru Dauda Jika, duk don tabbatar da ganin an kai ga nasarar lashe zaben da ke karatowa na shekara ta 2023. Bugu da ƙari, wannan kyautatawa ba nan ta tsaya ba, ciki har da ma 'yan takarar majalisar dokokin jiha na wannan jam'iyya ta NNPP mai alamar kwando da kayan marmari domin ƙara ba su ƙwarin gwiwa, jajircewa da ci gaba da yi wa jam'iyyar hidima a matakin jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Kafar mu.